Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci, barkanku kuma da sake kasancewa da ni a cikin wannan tasha mai albarka. So dan waye da ne farkon ziyartar ka wannan tasha ta mu, kada ka manta ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar kararrawar sanarwa, ta hakan ne da zarar mun daura sabon bidiyo YouTube za ta gaggawa sanar da kai. Mun gode. So yan uwa a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku samu kuɗi da wayar ku ta Android. So kuma wannan ko da kai mai karamin karfi ne, insha Allah za ka iya wannan platform din. So wani sabon platform ne wanda ya fito jiya nan. So yadda yake aiki shine in kai rigista za su baka welcome bonus na dala 8. So idan kuma kai recharging za ka yi recharging $2, so yadda za ka na performing task kana samun 0.5 duk rana USDT. So idan kai kwana 4 capital naka ya dawo, so bayan sauran kwana 361 idan kai deposit $2 din nan zaka na samu wani 0.5 din nan tsawon shekara daya. So da wannan idan mutum ya insha Allah zai samu alkhairi. So duba da hakan ne naga ya kamata na kawo muku wanda muke tare da ku a nan YouTube. So bidiyon za ku kalle shi wani a dan kai surutu wani wannan, so kawai dai ku sa ku fahimci bidiyon da ya kamata. Mu je zuwa cikin bidiyon. Cikin site din kamar hakan nan, so sai ka dan yi hakuri ya bude ma. So bayan ya bude ma kamar hakan nan, so yadda mutum zai recharging da farko shine zai zo nan wajen da aka sa mai din nan. So bayan ka zo sai ka zo ga waje alama da aka sa nan ta recharge daga nan wajen, so sai ka danna akan ta. So bayan ka danna akan inda aka sa recharge din nan, so sai ka yi copy wannan wallet address din. So bayan ka yi copy wannan wallet address din, sai ka zo ka kai copy shi kamar haka, sai ka je cikin exchanger ka. So da yake Binance ba zai kai withdrawal less than 10 USDT ba, so zaka zo sai ka zo misali cikin Trust Wallet naka. So sai ka danna alama ta send din, sai ka tura dai kawai. What I mean shine kawai sai ka yi transaction din gaba ɗaya. So bayan ka yi transaction din, sai ka koma cikin site din, sai ka danna wannan alama ta submit din nan. Ka tabbatar ka danna alama ta submit din nan. So bayan ka danna alama ta submit din nan kamar haka nan, so za ka lera cewa yana dan ma wannan. So suna cewa research menene money run why. So kaga ni din ban tura kudin bane yanzu haka. So sai ka dawo baya. Idan ka dawo baya za ka kalli sun sa ma kudin a nan wajen. Idan har ka tura kudin za ka ga nan ya koma 10. To kaga sun baka welcome bonus na $8, so kuma za ka ga sun baka ya koma 10. So abin da za ka yi a nan waje shine, so sai ka zo nan wajen da aka sa membership din nan. Okay, bayan ka zo da aka sa membership din nan kamar haka, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi zai nuna ma fuskoki kamar hakan nan. So abin da za ka yi shine, kun ga yanzu already mun riga mun siya, yanzu kawai za mu je mu performing tax namu ne, ko ba haka ba? So yadda za ka yi tax kuma shine, sai ka zo wajen nan inda aka sa tax. Wannan site din yanda kuka kalli wancan site na MI Finance TV nan, duk kala ɗaya ne, ina gama su ne kawai. So sai ka zo wajen da aka sa tax, sai ka yi receiving tax naka kawai. So misali gashi nan, sai ka danna alama ta receipt din nan. So bayan ka danna alama ta receipt din nan, zai ce ma receipt successful. So sai kuma ka zo ka yi tax naka gabaki daya. So sau 10 za ka yi receiving tax din. So sau 10 za ka yi. So bayan ka yi receiving tax din da, sai ka zo wajen nan record din nan. So za ka kalli duk tax din. So sai ka je ka danna akan alama ta open video din nan, zai kai ka YouTube, sai ka yi dauko screenshot din bidiyon da suka baka. Sai ka zo ka danna wannan alama ta submit din. Dan ka danna alama ta submit din, za su nuna ma inda za ka yi sa wannan photo din, sai ka danna shi. Yanzu misali bara mu muku misali ku gani. So gashi sun kawo mana, kuna kallo. So sai mu dan yi kawai gashi sun kawo mana kawai, sai mu dan yi subscribe kawai, sai mu dauki hoton haka kamar yadda kuke kallo. So bayan mun yi screenshot din, mun dauki screenshot din hoton kamar yadda kuke kallo hakan nan. So sai mu koma, sai mu da cikin site din kamar hakan nan. Okay, sai mu da cikin site din. So idan mun da cikin site din, sai mu danna alama ta submit din nan. Idan mun danna alama ta submit din, sai mu danna akan wannan alama ta plus din. So bayan mun danna akan alama ta plus din, zai kai mu cikin file na wayar mu. So inda zai kai mu cikin file na wayar mu, kawai sai mu danna akan wannan photo din. Muna danna akan photo din, shikenan zai uploading. Okay, bayan ya gama uploading kamar haka, kawai sai ka danna alama ta confirm din nan. Kana danna alama ta confirm, lafiya kalau za ka ga ya wuce. So za ka ci gaba da yin tax haka har ka gama kwaya 10 din. So kana gama, idan ka zo wajen nan za ka ga 10.0.5. So haka za ka yi kai tax din. So insha Allah zan nuna muku yadda ake withdraw. So dai wannan shine takaitaccen bayani game da wannan sabon site.